Sata abin rashin imani ne, amma ka roƙi Allah ko da zai haɗa ka da ɓarawo, ya haɗa ka da ɓarawo mai jin tausayi. Ɓarawo wanda ko ya sace ma abu zai ji tausayinka. Ku duba fa dan ya Rasulullahi, kuɗi ne fa zai kai, zai je ya siya kadara. Kawai yana cikin magana aka ƙwace mai waya, aka samu akwatin kuɗin kata. Wani ya zagayo daga baya ya zo ya ɗauke kuɗin. Allah ka raba mu da mugayen mutane irin wannan. Gashi nan ya buɗe kuɗin sai ya gan abin asama. Ashe wanda yake da kuɗin yana da asma, gashi kuma ya bi abokin shi. Kaga dole asaman zai tashi. Ga abokin nan har ya ture shi, shi kuma gashi ya gaji da gudu. Ga asman nan ya tashi, yana neman abin asman shi bai gani ba. Inhaler sunan abin. Allah ka kare mu da mugayen ɓarayi waɗanda za su iya jefa mu cikin abin da ba za su iya taimakon mu ba. Burinsu kawai su mana sata. Ga ɓarawon na cewa saboda wayanka ne, in dan wayanka ne shegiya, na tafi da ita ba zan baka ba. Kawai na ma wuce ma, ya bacci ba wani tausayi irin bari ma ya duba mai maganin saboda ya ɗauka wayan. Ga ɓarawon nan ya zo, shi da abokin shi sun yi sata. Abokin na cewa kalla fa inhaler mutumin yana da asma, ya kamata mu maida mai inhaler ko ba za mu bashi kuɗin ba. Shi abokin ya ce in za ka maida mai inhaler kai ka ɗauka inhaler, ni bari in tafi da kuɗin. Ya ce haba bai kamata ba fa, wannan haramun ne, ya za mu bar mutum ya mutu shi da dukiyan shi. Ai ko inhaler ne mu maida mai. Shi ɗayan ya ce to tunda ba za a maida mai inhaler ba kai ka tafi da wayan, ni bari in tafi da akwatin. Ya ce in ka kai akwatin nan fa sai ya kira ma ɗan sanda, kai wani irin mahaukaci ne. Ya ce na ji sai na kai akwatin nan. Allah ka haɗa mu da ɓarayi masu jin tausayi. Ɓarayi wanda irin in sun ganka wani rahaman Ubangiji zai iya taɓa su. Tausayinka zai iya taɓa su kawai su gan cewa mun bambuka kawai. To kuma in ka haɗu da irin wa'innan ɓarayin ka taimake su. Kun ga yanda ya kawo inhaler mutumin ya shaƙa. Zuciyan shi ya kwanta, mutumin na cewa ya gode sosai da kawo mai. Ɓarawon na cewa kai ku tashi wuce. Shi mutumin ya ce da Allah ka ara min wayanka zan kira 'yan sanda. In kira ɗan sanda. Ɓarawon har zuciyan shi ya tashi, har hankalin shi ya tashi. Da Allah ku koya wani darasi, da Allah ka ku manta ku yi sharing saboda mutane su gani. Shi rayuwar nan akwai mugayen mutane ba. Akwai mugayen mutane. Abu ɗaya kawai nake roƙa ku yi sharing saboda mutane su ɗauka darasi na rayuwa. Gashi nan yana tuna sanda abokin shi na ce wallahi in ka kuskure sai ya sa an kama ka. Ya ce ma mutumin ga